ka bar matanka da yara suna cikin gidan kanka suke kwana, kana ji na ko she zama na kuma kai more than 5 years cikin American ga already, amma kai ka gida gidan kanka gida yaran ka da matanka na ciki, wallahi next priority ka cikin garin ga from 2026 ga ba shine takarda ba priority ka bane. In ka ce min kaman in ka tambaye wanga mutane wanda dai gaddama kawai wanga magana, me yasa me shi da saurayi ne mi takarda, saboda kawo yaran shi suke musu future. Amma mu duka da kan platform ga babanni mu ba su da American passport, babana yake min future gane ko babanka yake min future. Rayuwar mutum da muke yi na rayuwar mu duka, in ka haifi yaro ka kare, bayan ka haifi yaro ka bashi tarbiya mai kyau, Allahu Muhammadu sallah azumi zakka san Allah daya ne, kul wallahu ahadu an kare kan hanya shi da abun ga shine mai kyau wanga shine bai da kyau, sauran nashi ne ka bar ma Allah. Ka sa shi ya koyi ilimi ko ya koyi koyon aiki, ka mai tarbiya mai kyau, ba kai ke determine rayuwar yaro ba. Ka kawo yaron nan American ga ka kare karshe rayuwar shi zai live American ga ya maka da na sani ka bar shi gida, kuma yanzu aka wangana hafin cikin garin ga Hausa da muke yara. Akwai wanda muke yara mu da su ne daga Ghana, aka doko su aka kawo su Turai tun muna yara, mun zo American ga ba su gwada muna komi. Ba Turai dai determine rayuwar yaron ka ya zama yaron kirki ko bai zama yaron kirki ba, ko yaron ka ya zama mai kudi ko bai zama mai kudi ba. All you want is to look at your child, ka gwada ma yaron ka rayuwa through kai. Ba wanda yaro ke koyar rayuwa through shi kaman baba ko umma. Yaro bai koyar rayuwa don ya zo America. Yaro na koyar rayuwa ne daga abinda baban shi ke yi, tarbiyyar da baban shi ya bashi through rayuwar baban shi, aka yaro ke zama yaron kirki. So therefore in kai wanga rayuwa garin ga more than 5 years, garin ga 2026 ga she zama na kai ka gina gidan kwana, matanka da yaranka na ciki, Allah next priority ka ba shine takarda ba. Next priority ka shine ka secure me da ka zama me dai zama abinci tsakanin kai da iyalinka daga gida. Ne muka gina gida ku koma ku je gina abin da za ku ci gida, ku koma gida ku zauna ku build kanku. Yaran ka su samu tarbiyya mai kyau wurin babansu, yaran ka mata su samu tarbiyya mai kyau wurin iyayensu. Yau duniya ba mai duba maka yara da yafi kai da ka haife su. Kuma America nan da aka kawo su wanda second note ne, bayan ka zo ka je su garin ga zuwan su nan in 1 bedroom kake kai ga gina gidan ne, ya kamata ka je cikin 2 bedroom ko 3 bedroom. Mu kaddara New York kake, ga yamin nawa ne New York 2 bedroom cikin New York. Expenses ka ya je high ko bai je high ba Hausa. High inda da shin nan kai da ka sallake 40 yanzu ya raka da rayuwanka. Ya kamata kai mai kuma kenan extra work. Ka ba su kamar shekara 10 su yi su saya kan kafan su cikin garin. In kuma yara kanana ne, yaran sun 7 years, ya kamata ka make sure ka kai su park, ka kai su makaranta, sun tayi su guje ka doko su, ka taraba hours da matanka, karshe rabuwa ke zuwa muna gani cikin garin ga. Don me? Frustration ne. Baba, nemi ma matanka jalli in ta yi duban kuri ta yi aiki gida. In ba ta yi ba tara an ka gina gidan kanka ne, ka te ku buda abin da ku duba kanku, ku duba yaranku. Allah ke ba yaro arziki. Allah ke ba kowa. Mu duka da muke kan platform ba wanda baban shi ke da American passport. Gudan mu ne. Ko su ba su gwada mana komi, mai American passport garin ga da ya zama more than 10-15 years, wallahi guda su ne nurse da wani abubuwa, yawancin su yara ne ba komi hannunsu, me ke hannunsu, mu da su ne muna ganin su wana. Banda lorin da yake biyan bashi bai da komi, me dai gwada mana. Amma mu ba iyaye mu suka kawo mu ba, aka kuma yaronka ba kai da ka gwada future shi yayi kyau ko bai kyau.